Mr. President, me za ka ce akan maganar tsaye da Tinubu a matsayin shugaban kasa a jam'iyyar APC? Bai kamata in fito in sa baki ba. Saboda me? Akan rashin tsaro a Najeriya. Amma wasu daga cikin mutane kuma suna kama laifinka akan wai kai ka amincewa tsayar da shi a matsayin dan takarar shugaban kasa. Haka ake gani. To saboda me? Saboda majalisa ta dattawa da ta ƙasa suna da hanyoyin zaben shugabanninsu. Okay. Amma kuma jam'iyya ce. Okay. Da duka mai mun haɗa kanmu. Okay. Amma ina shawarwarin da ka ba su game da ci gaba da mulki a jam'iyyar APC. Ba su yi amfani da su ba. Saboda me? Saboda ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Me za ka ce akan zaɓe mai zuwa na 2023? Zan goyi bayan abu ka'ida. Amma yanzu za ka cika wa 'yan ƙasa alƙawarin da ka ɗauka na kawo ƙarshen yaƙi da cin hanci da rashawa. Zuwa ƙarshen wannan wata. Amma fa Mr. President, talakawan wannan ƙasa suna karɓar kiɗa. To ai dole ce. Ƙarya yake da kai